Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa makullin gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan bukata kan abin da ake nema. Yau za mu yi bayani ne kan hanyoyin da mutum zai bi domin ya kare kanshi daga cutar hypertitis. Idan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kiwon zamantakewar aure. Sannan da masu bukata ko kuma shawara ku aje mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna bukatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau mun zo da hanyoyin da za ku bi kare kanku daga cutar hypertitis. Hepatitis kamar yadda kowa ya sani, hepatitis cutar hanta ce wacce take kumburar da hanta, kuma ƙwayar cutar virus ce take kawo shi. A mafi yawan lokuta waɗannan ƙwayoyin cutar virus suna zama ne kawai a cikin hanta, ba sa da wata illa. Sai dai hepatitis B zai iya kawo ciwon kansa. Hepatitis ya kasu rukuni daban-daban. Na ɗaya hepatitis A, na biyu hepatitis B, na uku hepatitis C, na hudu hepatitis D, na biyar hepatitis E. Wacce ta fi addabar mutane a ƙasar mu ta Najeriya? Hepatitis B ta fi addabar mutane a Najeriya, kamar yadda bincike ya nuna. Ta yaya mutum zai ɗauki wannan ƙwayar cutar hepatitis B? Akwai hanyoyi da dama yadda mutum zai iya ɗaukan wannan cutar hepatitis B. Ga kaɗan daga ciki. Na ɗaya, ana iya ɗaukan shi ta hanyar jima'i da mai ɗauke da cutar. Na biyu, yaro na iya ɗauka daga uwa lokacin haihuwa. Na biyar, ana iya ɗaukan shi lokacin ƙarin jini. Na huɗu, ana iya ɗaukan shi daga kayan kaifi kamar su rezo. Na biyar, ana iya ɗaukan wannan cutar wajen amfani da syringe guda ɗaya zuwa mutane da yawa. Na shida, ana iya ɗaukan hepatitis ta hanyar abinci ko abincin sha wanda ta gurɓata da ƙanshin mai ɗauke da wannan cutar. Na bakwai, ana iya ɗaukan hepatitis B ta hanyar kissing ko musayar yawu. An ce ƙwayar cutar hepatitis B mutum zai iya ɗaukan shi lokacin gaisuwa, shaking hands, amma mutane suna faɗan haka ne saboda ƙwayar cutar hepatitis B tana zama gumi, yawu, fitsari, hawaye da kashi, kuma shikenan suna nufin idan ka gaisa da mutum guminku ya haɗu ka ɗauki hepatitis B. To ba haka bane ba. Menene alamomin cutar hepatitis B? Wani lokaci ana samun mutum mai ɗauke da wannan ƙwayar cutar ba tare da ta nuna alama ba, amma ga kaɗan daga cikin alamominta. Na ɗaya, rashin cin abinci. Na biyu, tashin zuciya. Na uku, amai. Na hudu, rashin ƙarfin jiki. Na biyar, hajijiya. Na shida, ciwon ciki. Na bakwai, ciwon gaɓoɓi. Na takwas, canza kalar fata zuwa yelo. Na tara, canza kalar ido zuwa yelo. Na goma, wani lokaci da zazzaɓi. Na sha ɗaya, baƙin fitsari. Na sha biyu, ƙaiƙayin jiki. Na sha uku, canza launin bahaya zuwa kore. Na sha hudu, kasala. Amma idan ka ga mutum yana fama da waɗannan alamomin, ba shi ya tabbatar maka da cewa yana ɗauke da wannan ƙwayar cutar hepatitis B ba, sai an gwada ake tabbatarwa. Kariya daga cutar hepatitis B. Hepatitis B tana da vaccine wanda akalla mutum zai iya ɗauka 3 zuwa 4 kafin ya samu kariya. Yara ƙanana ana ba su kamar haka: a shekara, da zaran an haifi yaro, da kuma bayan sati 6 da haihuwan yaro, bayan sati 10 na haihuwa, bayan sati 2 na yin haihuwa. Shi ne wannan alluran zai yi wa babban amfani. Shin wannan alluran zai yi wa babban amfani? Na ga yara ake yi wa a asibiti. Zai yi wa manya amfani. Dalilin da yasa yara kaɗai ake bawa shine waɗanda suka ɗauki nauyin kawo wannan vaccine ɗin, target age nasu yara ƙanana ne, saboda sun fi hatsarin kamuwa da cutar. Dukkanin abin da muka lissafo zai kawo wannan cutar, a kiyaye shi, a kula. Idan mutum ya tabbatar yana da wannan cutar, me ya kamata yi? Abin da ya kamata yi shine ya je asibiti ya tabbatar, kuma a ɗora shi akan magani. Wani irin abinci mai wannan matsalar hepatitis B zai yi amfani da shi? Tunda wannan cutar tana kama hanta, ya kamata a ɗauki matakan da zai kare wa hanta lafiya da ƙarfi ta hanyar exercise da abinci masu inganci kamar su: na ɗaya, kayan itatuwa. Tana ɗauke da sinadaran vitamin, fructose da fiber, wanda zai ƙara wa hanta lafiya kuma yakan yaƙi cututtuka. Na biyu, protein. Danyen abinci mai ɗauke da sinadaran gina jiki kamar su kifi, kaza,
banda fatar sama da wake. Sukan gyara sel na jikin ɗan adam, wanda hakan zai ƙara wa hanta lafiya. Na uku, abinci dangin hatsi irin su gero, dawa, shinkafa kuma ba su da matsala, mutum zai iya amfani da su. Na hudu, mutum zai iya amfani da man zaitun da habbatu sauda, ba su daga cikin man da ke kawo illa amma suna yakan cututtuka. Na biyar, motsa jiki cikin ɗan adam. Ana buƙatar ɗan adam ya motsa jiki bayan an ƙara wa jiki lafiya. A tabbatar da lokacin cin abinci a raba ciki zuwa lokaci uku. Watakan idan mutum zai ci abinci, ba wai kawai zai ci abinci yadda mutane ke cin abinci ba. A'a, ba haka zai ba. Farko zai raba gida ɗaya na abinci wanda zai ci abinci, sai gida na biyu wanda zai sha ruwa, sai gida na uku ya shaƙi iska. Na ɗaya, a rage amfani da gishiri da yawa. Na biyu, a rage amfani da abinci mai ɗauke da suga da yawa. Na uku, kada a yi amfani da barasa giya. Na hudu, kada a yi amfani da taba sigari. Na biyar, kada a yi amfani da abinci mai maiko da yawa. Na shida, ana amfani da kwai amma banda ciki wajen yalo, banda wajen kwai duwan. Shin menene hepatitis B zai iya mai hepatitis B zai iya auren mara wannan cutar hepatitis? Bayan daga cikin cututtukan da aka saka masu ɗaukan, idan kana da shi ba za ka auri macen da ba ta da shi ba. Amma duk hakan kafin a yi aure a nemi shawarar ma'aikatan lafiya. Jama'a Allah ya sa mu dace. Jama'a a tabbata an mana subscribe, makullin gida ta kuce.